bari nuna muku mutane kuma ga ya muku matsayin kowa a cikin shirin labari na wannan shi yake mana irin siyo kok siyo fanta siyo waye wannan kuma shi yake bada kayan yan sanda wannan kuma shine mai daukan sound kun dai gane wannan ba yana ga ya muku ba a'a ya ga yato gaskiya kai fine boy ne garangile mai gashin baki da zole kafe kun gan shi wannan shine na jamila kenan kan bala'i ya isha shi dai jiya kuka gan shi a trailer to kodai mai kazo a'a ga mai dauke dauke kun gan shi da kayan aikin sa ramu mumumus uwar alabuda ita kuma in dai alabuda ne a labari na to ku same ta ga kuma director Ibrahim Bala ga kuma mai mana kwalliya neman nan na kamani na dasa shi kai ka dasa shi ga kuma party the great continuity kenan ga kuma ogan ga kuma mai bada costume ga kuma dai assistant director Yunusa Ma'azu ga Maryam na shi kuma wannan kawai zuwa yake yana idan Maryam ta zo location